taka mai rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juhi ba hawaiwa mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juhi ba wai ba a farko idan na sanya Allah sarkina sarkin nan da ya yi dare ko shi ne rana ka karo salatuka abun talayena da alai sahaba a ciki barzayena na sanyo da tabi'ai cikin duk lamarina maza har mata muna ta murna yau bedde mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba yau bedde Amira yau ake hi yar gata ga dangi suna rawa da juyi domin ta ya gamu da lawan ku ganta yau ta san gata yar hajiya ina yabo a kungiyar mata fata na Allah ya kara albarka amin ya karo shekaru masa albarka amin mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba a yau Amira kin fito gida ne mai girma sannan Allah ya yi miki sura mai kewa yayi ki faratas abun ido ga wannan wa ni fata na rabbana ya baki basirawa ya zamto Amira hafiza ce mai girma wurin ilimin zamani ki zarce wannan ma mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba ki zan mai share hawaye na iyayenki Amira ya rabbana ya karo kwananki kamar fatan kairiyan da kowa ya yi miki maza mata yau ragan su kowa kallonki waɗansu sun zo suna ta ɗaukar hotonki fatan da muke rabbana ilahu ya raya ki mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba Amira sarauniya na zo in ta yawarna domin yawa kice biki na bedde na iwarna Amira ki ga mu je mu mai babban suna kin zarce dubu kwarai na zo dole na nuna Amira a ko ina kina yin alfarma mai kyautar gida ta baka mota ba dawa mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba Haribo ah ta mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba a wakar ga gaisuwa na zo dole na gaida special VA na zo kwarai zan taya murna Khadija baba Ahmad na gaida ki itaka a sannu sannu Allah kare ki ina chief overall protocol nazo officer gaisuwa ina gaida gwanina sarki bulu tore na taho zan gaida ka special duties Amina Musa garkuwa mai halin kirki na zo kwarai zan gaida ki ya Allah ya kara lafiya da dadin girma ka Jafar na zo gare ku ni ke da murna mu taka mu rausaya muna murnar bedde Amira mu da lawan mun zo ta yi murna yar babban gida ilahu Allah ja kwana ga dangi suna rawa da juyi ba wai ba aha masu sauraro don neman karin bayani 070 62 11 65 28 a huta lafiya.